أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a mune kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu. Yau a cikin ikon Allah subhanahu wata'ala muna ɗauke da wasu surorin alƙur'ani waɗanda ake amfani da su domin biyan bukata kowace iri ce. Kowace irin bukata ce ta tsananta, ana amfani da waɗannan surori a yi addu'a, a roƙi Ubangiji ya biya bukata a cikin ikonsa. Wannan surori an ruwaita daga wani daga cikin bayan Allah yake tambaya wani bawan Allah ɗan uwansa, shin ko ka san ismul azam? Sai yake ce mai na'am, wato ya sani. Sai yake ce mai ka karanta suratul fatiha da qul huwallahu da ayatul kursiyu da suratul qadri. Waɗannan su ma ismul lahil azim ne. To don haka wannan surori masu albarka da muka zayyana, yanda ake amfani da su, mutum in yayi nafilan shi da daddare ya gama ya yi istighfari, ya yi salatin annabi, ya yi hailala kwaya 100 yana mai fuskantar alƙibla, sai ya karanta suratul fatiha, ko da kafa ɗaya ya karanta, sai ya karanta qul huwallahu, ko da kafa ɗaya ce ita ma, sai ya karanta ayatul kursi, ita ma ko da kafa ɗaya ya karanta, sai ya karanta suratul qadr, ita ma ko da kafa ɗaya. To insha Allahu ta'ala in ya roƙi Allah zai biya mai bukatarsa kowace iri ce, kowace irin bukata ce Allah zai biya ta. Harkoki ne ake so su buɗe, abubuwa ne na rayuwa, bashi ne ake binka, ko dai menene, insha Allahu Allah zai magance, zai biya bukata a cikin ikonsa. Don haka wannan fa'ida mai albarka muka ga ya dace mu kawo ta domin ‘yan uwa su amfana. A nan kuma muka zo ƙarshen wannan fa'ida. Mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu. Ma'assalam.